Barkanmu da dawowa cikin wani sabon bidiyo na darasi na HTML. A yau za mu yi magana akan div element ko in ce wato division ko kuma in ce rukuni. Wato div element kaman container ne wanda muke sanya dukkan wani element a cikin wannan rukuni domin bambance wannan rukuni ne na kaza, wannan rukuni ne na kaza. Ana amfani da shi ne tare da CSS domin yin layout na web page. Misali wannan website template ɗin nan a nan za ku kalla a nan misali za ku kalla za ku ga section za ku ga sun raba shi misali da comment. Kun gani a nan hero section ya fara, a nan me ya ƙare. A cikinsa za ku kalla akwai me akwai section wato ɓangare akwai kuma me akwai div rukuni. Da div da section abu ɗaya suke yi, dukansu kaman container ne kawai da kake sa abu a ciki. Yanzu misali a ce ka je kasuwa sai ka siyo kwali, irin kwalaye hakan nan sai ka siyo kwali wanda babu komai a cikinsa guda uku sai ka zo sai ka ajiye a ɗakinka. Sai ka ce kwali na ɗaya za ka na sa takalmanka, kwali na biyu za ka sa hula, kwali na uku za ka na sa riguna a ciki. To ka ga dai dukansu sunan shi me kwali, amma me ka bambance su. Misali ka ce kwali na farko dai mene ne takalma ne a ciki, na biyu hula, na uku wannan, amma dukansu sunansu me kwali. To haka div yake. Na uku a cikin nan za ku ga an raba wannan section ɗin nan daban, za ku kalli about me about section ɗin nan me daban, amma duka me a cikinsu akwai div kuma an yi amfani da section element. Da div da section duka ɗaya ne. A cikin section za ka iya samun me div da yawa. Yawanci in ka duba template na website za ka samu div, in an sa div sai a ware kaza, in an sa div sai a ware kaza. Yanzu bari mu rubuta shi mu kalli yanda yake amfani. Da farko mu rubuta mu yi comment, mu yi bayani akan comment, kawai wannan comment za ka rubuta document ne a jikin me website naka domin kawai idan ka buɗe ka fahimci cewa nan me ka rubuta saboda amfani nan gaba za ka canza wani abu ko za ka sa wani abu. Yanzu misali a nan mu saka rukuni na farko ya fara a nan. Wannan browser ba za ta fahimce shi ba kamar yadda na faɗa muku commenting. Sai in saka div tag hakan nan, yanzu hakan nan a div tag ɗin nan, a nan ƙasan div tag ɗin sai in sa me, sai in ƙara rubuta wani comment haka nan in sa rukuni na farko ya ƙare a nan. Yanzu misali na buɗe div a nan na rufe shi a nan, kun ga wannan me rukuni ne. A nan misali sai in saka ina misali in ce a rukuni na farko ina da H1, a H1 ɗin nan in ce ina da misali ina da wannan rukuni na farko ne misali kenan, ko kuma bari in canza text ɗin bari in saka welcome to our site. Misali yanzu nan na saka wannan, a ƙasan shi in sa p tag kamar ya zama min subtitle, wannan rukuni na farko ne. Yanzu misali kun ga na saka wannan me rukuni na farko ne. To yanzu idan zan yi refreshing nashi zan je wani page namu nan ga shi nan, idan na yi refreshing nashi a nan za ku kalla wani welcome to our site, kun ga babu wani abu da ya canza na musamman. Yanzu amma misali idan na zo ni nan mun yi bayani akan style attribute, yanzu idan na zo nan na ce zan ba shi style, zan ba shi background colour, na ce zan ba shi background colour in saka green misali, na sa kore misali kenan. Na ce kalar rubutun yanzu misali na ce colour na rubutun kuma na ba shi in ce fari domin mu gane, na zo ni na yi refresh. Kun gani? Kun ga duka da wannan ɗin da H1 ɗin da p tag ɗin duka sun fito me sun fito a cikin wannan div ɗin. To amma yanzu misali kun ga wannan shine yanda na rubuta me rukuni na farko kenan. Misali mu ƙara ƙirƙiran wani rukuni
mu ce rukuni na biyu, ba sai mun rubuta command ba kawai don mu gane ne. Mu ce rukuni na biyu muna da list a ciki, mu ce muna da home, mu ce muna da misali mu ce muna da about us, misali mu ce a rukuni na uku muna da contact us hakan nan, mu yi save, bari ku ga mu yi reload. Kun gani shi rukuni na biyu bai samu style ɗin ba, saboda mun bambance mun ce wannan rukuni na farko ne, wannan rukuni ne na biyu ne, kuma bari ku ga mu ba shi style ku gani abin da browser za ta yi. Yanzu misali mu zo mu nan ciki mu ba shi style attribute mu ce background color hakan nan, misali mu ce za mu ba shi blue, yanzu misali mu ce za mu ba shi blue, mu ce color shi ma kalar rubutun mu ce mun ba shi fari hakan nan. Bari mu yi refresh ku gani, kun gani wa ya bambanta. Idan ku kula browser ma ta bamu ɗan farin layi a tsakanin su ta bambanta, wato saboda ita ma browser ta fahimci cewa wannan rukunin na kore daban ne, rukuni na blue daban ne, amma idan muna so wannan layi ɗin wannan ɗan farin abun za mu iya cire shi, idan za mu iya cire shi ta hanyar amfani da CSS. Wannan shi ne div da kuma yadda yake. Wannan rukuni na farko ne, wannan ne rukuni na biyu. Muna amfani da div ne kawai domin mu bambanta rukuni na website namu, saboda me mu yi sauƙin ganewa nan gaba idan mun zo za mu canza wani abu ko kuma za mu sa wani abu. Sannan div tag, div ɗin nan da kuka gani hakan nan, bari in cire wannan style ɗin. Domin amfani da CSS muna ba shi me class name, yanzu class name, yanzu misali a class nan zan iya saka me rukuni haka na biyu, saboda idan na zo amfani da CSS ina cewa rukuni na biyu, CSS zai gane cewa me wannan rukuni na biyu ne. Bari in yi amfani da CSS a nan ku kalla, a nan bari in ɗan yi amfani da CSS domin abin ya fita mana. Yanzu misali na sa dot rukuni na sa na biyu hakan nan, na biyu, na zo nan a ce yanzu misali rukuni na biyu na ce zan ba shi style, na sa background, misali na sa background color, na saka misali na sa grey, yawwa, sai na ce color ɗin kuma ina so ya fito min, misali in ce red. Bari ku ga na zo yin refresh nashi, kun gani? To wannan shi ne a CSS ina cewa rukuni na biyu ne ya gane wannan nake faɗa, kuma ya ba shi style ɗin da nake buƙata. To wannan shi ne div. Idan a CSS yanzu da wannan zan sa masa class name na sa masa rukuni na farko, ina cewa rukuni na farko shi ma me zai ba shi style da nake buƙata. Yanzu misali bari shi ma in ba shi class name na ce rukuni na farko. Yanzu misali shi ma na zo CSS nan na sa rukuni na farko hakan nan, kun gani? Yanzu idan misali na ba shi background color, yanzu zan ce background color na ba shi misali na ce na ba shi blue, na ce color ɗin kuma color ɗin rubutun bari na ba shi fari, kun gani? Bari na zo na yi refresh nashi, kun gani? Saboda na faɗa CSS ina cewa rukuni na farko, CSS ya gane cewa div na farko da na rubuta nake nufi. Ina cewa na biyu kuma sai ya gane me na biyu da na rubuta yake nufi. Div kamar container ne da za ka sa dukkan wani element naka domin idan ka zo CSS ya baka daman yin layout naka cikin sauƙi. Mun gode, ku ci gaba da bibiyan mu.